ka samu kabuli yace to sai ya karanta sunan Allah ya azimu ya azimu ya azimu kafa 7000 a kullun hayye wata daya ya azimu ya azimu ya azimu ya azimu 7000 wata daya wata daya daidai to wanda yake son halittun sama su kiran mashi yayi daraja a ƙasa yayi daraja a sama kuma yake kuma duniya ta zo mishi a guje ba jinkiri ba jinkiri 7000 kwanakin wata daya in ji sayyidul wara sayyidul wujudi wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin annabi kuma yace idan wani mutum ya zo kaman misali alkiyaye mutum na gida sai ko alkiyaye ko yan fashi sun zo alkiyaye ko a hanya wani aka tsare shi duk ke nabi to maza a zuciya sai karanta ya azimi kafa 12 ya azimi kafa 12 Allah zai ci shi duk sharar nan ba abin da za a yi mishi sunan Allah na 35 shine sunan Allah al-gafur ya gafur annabi ya ce wanda bai da lafiya ko ciwon me yake yi sai a samu kananan takarda guda uku a kowanne takarda daya sai a rubuta ya gafuru ko ya gafaru takarda kanana ya gafuru kafa daya takarda na biyu ya gafuru kafa daya takarda na uku ya gafuru kafa daya ko ya gafaru duk daya ne sai ka nada wannan takardan yadda mai karama zaka yi ta sai ka sata a cikin loman abinci sai ka ci in kai ne in kuma wannan zai iya ci a bashi in ba zai iya ba a samu shi a cikin ruwa ya haɗe ta shi kenan an gama Allah zai bashi lafiya ya gafar kafa daidai a ƙananan takarda guda uku ya gafar in ji annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam suna na 36 cikin sunan Allah 101 shi ne sunan Allah ash-shakur annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yace wanda ya karanta wannan sunan Allah ya shakur kafa 41 sai ya tofa a ruwa sai ya rika wanke huskar shi da shi yana shafa huskar shi da shi idan da bai gani sosai ne Allah zai kyara idan shi zama mai gani lafiyayye in ko mai ganin ne za a kara mata karfi a rika hango abubuwan da suke boye in yana da ra'ayi karantawa a ruwa maganin ciwon ido kenan ko irin ciwon ido ism Allah na 37 shine sunan Allah al-aliyu shi ake rubutawa kafa 41 ya aliyu 41 annabi ya ce ga yaran da ga mutumin da idan an mishi haihuwa yaran suna yawan mutuwa to ana haihuwan sai ka rubuta wannan sunan Allah ya aliyu kafa 41 sai a rataya ma yaran insha Allah ba zai rasu ba zai tsawon rai in yaro ka sama zai tsawon rai annabi ya ce kuma an rataya ma talaka ne ko shi ne kashi ya rataya talaka ya rataya ko sai aljihu annabi ya ce Allah zai azurta shi ko kankantacce ne Allah zai dauka shi ya aliyu sunan Allah na 38 al-kabir wa man dawam alaihi alf maratan wanda yayi dawam aina kanta wannan sunan Allah kafa 1000 daidai kana kabiran fi alamin zahir wal batin Allah zai sa wannan mutum ya zama mai girma a nan duniya da sammai har da lahira ya kabiru sunan Allah na 39 shine al-hafiz wanda ya rubuta sunan Allah al-hafiz kafa 7 yayi kambu shi ya sa shi a hannu kambu ya sa shi a damtse din nan kambu ake da shi kafa 7 Allah zai kashe duk wani sharri har annabi ya ce walau nama bainas sibai ko da zai bacci na tsakanin zakoki Allah zai kiyaye shi ba abinda za su yi mishi al-hafiz sunan Allah na 40 daidai a cikin sunan Allah din na 101 shine idan mutum na so ya azumi
amma azumi na wahar da shi, yana jin bugun azumi, to sai da yi kura da asalatu ko da daddare, sai ya karanta sunan Allah ya muqitu ya muqitu ya muqitu ya muqitu, sai dan shaka kuran hakun dan ba ya ja kuran suke cikin ba hace shi ba, ya dan shaki kashin kuran kurin, ya dan shaki kashin kuran kurin, haka dan shin kuran kurin zai shaka, to Allah zai dauke mishi duk wani wahala da yunwa a wannan ranar. Haka nan kuma in mutum na so Allah ya cire mishi makuwa kuwa ya zama to har ya mutu zai makuwa ba, ba zai dimuwa ba, ya samu kofi ko kwano ya dibi ruwa, sai karanta sunan Allah ya muqitu ya muqitu ya muqitu kafa bakwai, in ya sha har abada ba shi ba makuwa insha Allah. Kafa bakwai ya muqitu ya muqitu ya muqitu, sunan Allah na 41 shine sunan Allah Al-Hasib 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 Al-Hasib. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce wanda karanta wannan sunan Allah kafa 101 to Allah zai kiya sha sadan makusantan shi da manisantan shi, Allah zai kiya sharin mahasadan makusantan shi da manisantan shi gaba daya, in karanta sunan Allah ya Hasib ya Hasib ya Hasib su daya a rayuwanka, kafa 101 ya Hasib ya Hasib ya Hasib ya Hasib. Sunan Allah na 42 shine Al-Jalil Al-Jalil. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace wanda ya rubuta sunan Allah ya Jalil ko Al-Jalil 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 kafa 41 da miski da za'afaran da miski da za'afaran, in kai layin shi ki duk wanda yake azama billahi Allah zai girmama shi. Al-Jalil yine ya Jalil ya Jalil ya Jalil. Sunan Allah na 43 shine sunan Allah Al-Karim. Annabi ce wanda da yake yawan karanta sunan Allah ya Karimu ya Karimu ya Karimu kafa bakwai lokacin bacci, Allah zai jefa farin jini a cikin zuciyar halittu gaba daya, ya Karimu ya Karimu ya Karimu ya Karimu lokacin bacci kafa bakwai. Sunan Allah na 44 Ar-Raqib Ar-Raqib ya Raqib ya Raqib ya Raqib ya Raqib. Annabi ya ce wanda ya karanta wannan sunan su 50 Allah zai kiyaye shi da shi da dukkan ƴaƴan shi har sai wata guda ya fita. Ya Raqibu ya Raqibu ya Raqibu ya Raqibu kafa 50 ka biya, to da kai da mata ka da ƴaƴan Allah zai kiyaye ku duk sharri har watan ya fita. Na 45 shine sunan Allah ya Mujibu ya Mujibu ya Mujibu ya Mujibu. Ina wanda yake so Allah ya san ijaba a bakin shi da zaran ya adda Allah karba, to sai lazimci karanta wannan sunan Allah ya Mujibu kafa 101 lokacin bullowar rana 101 lokacin bullowar rana, Allah zai sa da zaran kai adda Allah ya karba. Ya Mujibu ya Mujibu ya Mujibu ya Mujibu 101 lokacin bullowar rana, kaman bakwai kenan ko bakwai saura 101 kullum. In kana haka an ijaba a harshenka kana addu'a, sai Allah ya baka sai ka zama sirrin kumbai ku, sai ka zama halifa shi ya nan radiyallahu anhu da yake cewa in qultu kulli kun bila taswifi. Na 46 shi da Al-Wasi'u ya Wasi'u ya Wasi'u ya Wasi'u. Ash-Shaykh Muhammad Ma'un Ainain ibn Shaykh Muhammad Mamayn ibn Shaykh Muhammad Al-Fadil radiyallahu anhum ajma'in daga ce wanda yake kan wannan sunan dinnan ya Wasu ya Wasu ya Wasu ya Wasu yake biya shi kullun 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 kafa 111 to sha hadal mugayyibatu, Allah zai nuna mishi abubuwan da suke koyi duk abubuwan al-ilis al-kursi ne al-janna ne ne mala'iku ne ruhanai ne al-jannu ne, za a ga kuma ku fira lafiya ana biya ya Wasu ya Wasu ya Wasu ya Wasu. Haka kuma wanda yake da gona ta albarka ko yake da garken dabbobi yake da albarka, sai ya rubuta wannan sunan Allah ya Wasu kafa 100 ya laya ya binne a gonar, shi kenan Allah zai sa gonar ta dinga albarka kowane shekara in da ai noma cikin ta, sai ta bambanta da sauran gonakin kewayenta. Kafa 100 ya Wasu ya Wasu ya Wasu ya Wasu. Mai garke ne, mai kiwon shanu ne, mai kiwon kaji ne, mai kiwon awakai ne, sai ku tsafari da nan ya Wasu ya Wasu, sai binne a gidan kajin.